Waƙar kwana ɗarin Abba ce. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Lallai lallai Kanawa muna da bayani sai ku zauna ku je. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Musa soja ɗan da gushi ya biya waƙar da zallan gaɗa. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Musa soja ɗan da fatan alkhairi in nai ma gaba. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Sarki guda Rabbu taimaki wanda ya zo ya gyara Kano. Abban Kanawa ya yi daban da su o'o'yan fitinu. Sun tafka barna sun cutar da mutan gari da Kano. Allah wadai dole za mu yi gwaggo jihar mu ce ki fice. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Ga ayyuka nan na alkhairi gwamnan mu shi ya zuba. Da zuwansa Abba Kabir Yusuf gwamna ya kora daba. Kwacen waya yayi karanci har da abin da za a daba. Magana ake ta mutunci yan tsaron kashi kuce. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Maganar kudin makaranta Abba ya ce a ba da rabi. An sauƙaƙa wa iyaye yara kar a bar su zube. Ilimi muke nema daga boko har zuwa arabi. Abban Kanawa gamji yayi daban da duka ice. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Noma da kiwo na ga ana ta rabo da ba da iri. Kuma ga tumaki ana ta rabo kyauta babu wuri. Inji na noma shi ma an bayar da shi da wuri. Magana ta aiki ake yi yan balaja uba ta ce. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin Abba har da ruwan famfo ya fara zuwa. Ga ƙauyuka nan suna ta maraba ku tambaye su shuwa. Yayi kokari kwamishinan ruwa da zuwansa ba makawa. Kan gyare-gyare da ingantawa wanda sun kamace. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Auren zawarawa a cikin kwana ɗarin ka yake. Kai har da yan mata a yi aure ya fi dai a fake. Gwamna ya yo kayan naki jari ya ce ku rike. Ya biya sadaki alkawari an yi shi kar ya wuce. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin Abba kan shara an shirya gyara Kano. An gyara motoci wasu sababbi ma na gano. Maganar muhalli ɗan birni ne yau ya karɓi Kano. Daga nan wani namu yayi daban da su yan fasa a wuce. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. A cikin kwana ɗarin ne a furubin An shigar da shiri kan ɗalibai tafiya a ƙasashe ilimin sukari. aiki na kwankwasa ne da ka gada Allah ba ka tsari. Gwamnan Kanawa muna maka fata har takwas ka wuce. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Ya zaga asibitoci gyara nasu yayi aniya. Wasu na ga tintina an gama gyaran sun zamo sakwaya. Ga hasiya dai bayar nan Kar ka wuce ka tsaya. Pediatric ne kar a sake yaran mu duk su mace. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. ya rushe duka ginin da aka yi domin a ɓata Kano. Filaye ma na gwamnati ya kwato su duk a Kano. Abba yana da tsari ya zarce wasu o'o'yan fitino. Ni addu'a dai miyo haƙuri jihar mu ta yi fice. Kwana ɗarin Abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo Abba wanda ya san
su za su tsaya. Aiki ya zo abba wanda ya zo sata na ce ya wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san